kawai haƙuri nake yi da kai. Idan kana so ka ce ma wani naka kawai ina haƙuri da kai ne. Mata ne tana so ta ce wa mijinta kawai haƙuri nake yi da kai, ko kuma miji yana so ya ce wa matansa kawai ina haƙuri da ke ce, to ya zai faɗa da turanci? Kar ka manta ka like mana wannan video, ka taya mu sharing wannan video, sa'annan ka following wannan page din saboda samun educative content. Na farko zaka ce I am just being patient with you. Shi yafi kowanne sauki kuma shi ne ake yawan faɗa. I am just being patient with you. Kawai ina haƙuri da ke ne, ko kuma kawai ina haƙuri da kai ne. Gashi na kan allo. I am just being patient with you. Kawai ina haƙuri da ke ne, ko kuma ina haƙuri da kai ne. Hanya ta biyu da aka faɗa wannan kalma shine I am only tolerating you. I am only tolerating you. Kawai ina haƙuri da kai ne, ko kuma ina haƙuri da ke ne. I am just bearing with you. I am just bearing with you. Kawai haƙuri nake yi da kai. Kawai haƙuri nake yi da kai. I am only holding back for you. I am only holding back for you. Kawai ina ɗan ja baya ne saboda abubuwan da kake mun, ina haƙuri. In ka ja baya ma'ana baka rama ba, an ture ka sai ka ɗan ja baya, ka haƙura kenan. Kawai ina haƙuri da kai ne. Wannan shine zauren mu koyi turanci gaba daya, kuma ni ne na ku dan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke kara mana turanci a yau da kullum, da fatan ka ilmantu da wannan video din. Ka taya mu sharing, ka liking, sannan ka following wannan page din.